Aduniani, episode nabiu, episode 2. Mbae muna na murmushi tachi ni wanga abindoka zapia achikia ala amarin matada mijiba. Mariamatu inamaru wanki, sakani nsuni. Mariantamiki, tanaseka mayapi tanachiwa bankara magana ayanzu. Itasoka wa mwuchi memuna. Memuna tamiki itama, mrija tamiki, tayo musurekia ba tarida tatanka wa Mariama ba, ganenta wana nshishigini. Banda haka inaru wanta da rayu wata da mijinta, wemi yesa mutane basu da pahimta rayuwani. Shiki nang dom mutun yae maka halachi ada, se achi lalle kema se kaye masa, se atila sama kazama da shi cikin wuya. Da girgiza kai ba an ta dawo ciki ta zauna lalle kuwa in haka ne za ta baiwa mutane mamaki wallahi da kyanta da kuruciyarta ba za ta zauna talauci ya kashe ta ba tilasta nema wa kanta mafita in yaso a cire ta daga sahun musulmi karewar rashin imani to shi kuwa Kabir yana fesa bai zame ko ina ba sai office din Alhaji na ta'ala yayi sa'a kuwa domin isowarsa kenan don kuwa a tare suka shiga office din ban sun gaisa Kabir ya zuba masa ido gaban sana faduwa Alhaji na ta'ala ya dubi kabar da cewa wallahi dai Kabir sai hakuri a cikin takaddun da aka dawo da su har da taka a ciki wai sun yawa ya list din yawan ma'aikatan da ya bayar su za su dauka sai dai ayi hakuri a ci gaba da nema insha Allah wani lokacin za a samu aiki ne yanzu a kasan nan sai sa'a duk wani nauyin karatunka da kyawun takaddunka idan sai ci ko da kwalla ya dafa kansa da yake jin yana sarawa ya ambata sunan Allah sannan ya samu ya dawo natsuwar sa Alhaji na ta'ala ya kalle shi cikin tausayi ya ce hakuri za a yi Kabir dukkan tsanani yana tare da sauki insha Allah idan an daure an ci gaba da nema za a samu karantawa ma zaka iya yi idan aka samu ya dago ya kalli alhajin da sauri a sanye yace ni ba ni da zabi alhaji kowane irin aiki ne zan iya yi inda za a samu na rufin asiri ya gida kai shikenan ka je kawai ka bar su a hannuna zan ci gaba da kokari da zarar an samu zan neme ka Kabir ya miƙe jikinsa amma murus tun da ya kawo takardunsa yake addu'ar Allah ya samu aiki a wannan babban kamfani tun da ya san takardunsa sun yi kyau ashe abun ba haka yake ba haka suka yi sallama ya fito kansa na sarawa jikinsa ma jinsi yake kamar ba shi ba tabbas ba don Kabir mai juriya da tawakkali bane da yanzu yana gadon asibiti don yana cikin damuwa matsananciya wadda da ka kalle shi zaka gano ta ya sami mai babur ya hawo ya doshi ainihin gidansu cikin minti 15 ya sauka a kofar gidan ya sallami mai mashin ya shige ciki ya tarar da Hajji Aishatu matar babansu ta biyu wadda kuma suke kallo a matsayin uwa a gare su domin tunda mahaifiyarsu Hajjia Binta ta rasu Alhaji Usman ya damka wa Hajji Aishatu dukkan yaran guda biyu don a lokacin Na'ima na gidan mijinta kuma Kabir a lokacin ya fara kama ƙasa sai kanansa Usman idan ba sani kai ba cewa zaka yi ita ce ta haife su macen arziki ce sosai sabanin Hajjia Atine da ta kasance ta uku kwata kwata ba ta san su Kabir balle uwarsu hatta mutu kuwa kiyayya bata goge ba hadda Hajjia Aishatu yi take duk da ita Hajjia Aishatu bata taba haihuwa ba sai a inda Allah ya bata take riko ita kuwa Hajjia Atine ya yanta biyu dun mata ɗaya ta aurar Abida ɗaya Saratu na tare da ita Alhajin shi ma ya rasu shekaru kusan uku kenan amma kowace na zaune a sashen ta a matsayin tumunin takabata sashen marigayya Hajjia Bintu kuwa a rufe yake a rumfa ya sami Hajjia Aishatu na kulla sabulun wanki da sukari zuwa gishiri wadanda su ne sana'ata a yanzu tun da rayuwa ta canza musu Hajjia Aishatu ta amsa sallamarsa cikin fara'a tana bin sa da kallon tausayi har ya ƙara su ya tsuguna a gabanta
yana yar dariya yana cewa Hajiya mai komai da akwai kulli ake ta yi. Tayi dariya tana cewa kai kuwa baka ji aka ce sana'a goma maganin mai gasa ba? Wannan yar sana'ar ai ba karamin zafin asiri take kawowa ba. Shi yasa nayi da murjanatu ta daure ta fara gwadawa ko irin su sukari da gishiri zuwa mai da kananzir za a toshe wata kafar. Amma na rasa inda kanta yake, ta ki mayar da hankali, gani take ma ta rena sana'ar wai reni ne a cikinta. Kabir ya girgiza kai, an tabo masa inda ke masa kaikayi. Murya a dakushe ya ce, halin murja sai ita, Hajiya kina kallo fa kudin sarkar gurin antina ima, ina karba ita na fara sayo wa keken ɗinki. Makociyarta Maryama tilace sosai. Ta ce ta zo za ta koya mata kyauta, amma wallahi san murja ta ce ba za ta yi ba, ita ta fi karfin yin ɗinki. Kamar ta ai sai ai mata dariya a gane halin da take ciki. Har cewa ta yi da na yi shawara da ita da ban yi asarar kuɗina ba. Na zaci da wasa take yi har keke ya shafe watanni kukallansu murja ba ta yi ba. Kashe sai Bashir ɗan antina ima na baiwa shi, dama ya iya ɗinkin. Yanzu ba ki ga samun da yake yi ba. Hajiya ta jinjina kai cikin jimami, sannan ta sauki numfashi ta ce, al'amarin maijana ɗaure min kai. Wai shin rayuwar jin daɗi hauka ce, ko kuwa ita ɗiyar waye da za ta ce ba za ta bi rayuwa yadda ta zo ba? Murja ta ɓata wayonta. Matuƙa ina cike da mamakin butulcinta da sakai da take maka idan na duba rayuwarku ta baya. Na tabbata a yanzu murjana da kadarorin da za ta iya damƙa maka ka fara wata 'yar sana'ar koyaya, amma ta ƙi. Ƙarshe ma da na yi mata magana ka mata doke ne, sai ta yi fushi ta bar gidan. Ina zaton har yau ba ta sake leƙowa gidan nan ba. Wannan wace irin rayuwa ce? Ina murja za ta kai kanta? Wace irin zuciya gare ta mara tausayi da imani? Idan baka tausaya wa mijinka ka rufa masa asiri ba, wa za ka yi wa? Duk fa abin da take takama ta samu a hannunka ne. Kabir ya shiga gaure kai cikin rashin sanin abin cewa babu wanda zai fi shi al'ajabi da halayyar murja har yanzu a cikin al'ajabinta yake. Ya jagoran numfashi idan sai ya canza launi ya ce, Hajiya ki rabu da ita, kada wanda ya sake mata magana a kanta ba ni komai nata. A gun Allah nake nema, ita ba ta da abin da za ta bani in yi arziki da shi. Har faɗa suke yi da antina ima a kan irin wannan maganar, shi yasa na ce a kyale ta, akwai Allah. Hajiya ta yi shiru ta lafe da haɓa ta zuba Kabiru ido cikin al'ajabi. Rayuwa kenan juyi juyi, wai yau Kabir ne cikin irin wannan rayuwa? Ta ji idanta ya ciko da ƙwalla, ta sanya gefen zaninta ta goge. Babu shakka Allah abin tsoro, mutum ma abin tsoro. Duk da cewa an san komai ya sami bawa daga Allah ne, amma wannan lamarin na Kabiru akwai sanya hannun makiya a ciki. Hajiya na cikin matukar damuwa da halin da Kabir ke ciki, kamar ita ce ta kawo shi duniya, domin babu irin gatar da Kabir bai nuna mata ba. Balle bambancin da zai nuna ba ita ce mahaifiyarsa ba, kai ba ita ba, har da 'yan uwanta sun mori arzikin Kabir. Ya kai ta Hajji da Umra, ya ɗauke dukkan ɗawainiyarta kasancewar Allah bai ba ta haihuwa ba, amma bai bata ta yi maraici ba. A kullum Hajiya ba ta gajiya da kaiwa Allah kukanta a kan ɗanta da roƙon Allah ya yi masa wannan hali da yake ciki ya sassauta masa. Hajiya Aishatu ta ja dogon numfashi tana kallon Kabir kallon tausayi, ta ce, to Ubangiji ya maganta. Kabir ya magana takardun da ka tura, muna ta addu'a da fatan an dace. Ya furzar da huci a sanyaye ya ce, Hajiya a dai ci gaba da addu'a, har yanzu Allah bai kawo yankewar abun ba. Yanzu daga gurin Alhaji na ta'ala nake, yake shaida min a cikin takardun da aka dawo da su haddatawa, sai dai za a ci gaba da cigitawa. Hajiya ni yanzu ba wannan ne tashin hankalina ba, sai karatun su kairat har ta kai makaranta an koro su saboda rashin biyan kuɗi. To ba na so a ce yara sun tashi babu karatu,
duk iya yadda na buga abun ya ce tura yanzu ma ta abun da za a sanya a baki ma muke ajiya ta jinjina kai rantana mata radadi tace gaskiya ne Kabir rayuwar yara zube babu karatu babban kalubale ne kuma insha Allah hakan ba zai gagara ba wace makarantar ce an ce ka cire su daga wadda suke yi yace to hajaya za a yi wata shida kenan na cire su saboda babu hali duttan su biyu 140 babu hali sai na maida su mai dan sauki wanda ake biyan naira 25,000 duttan to nan din ma gashi ta gagara ta gyara zama da cewa ba za a gagara ba da izinin ubangiji yara sai sun yi karatu to me zai hana ka tuntube Usman da maganar ina ganin ba zai gagara biya ba idan ya ji halin da ake ciki Kabir ya kalli Hajiya da sauri yana maimaita sunan Usman sai ya girgiza kai mutumin da bai taimake ni da ko abin da zan ci ba Hajiya babu damuwarsa ta yaya na kwana me muka ci yaya nake da iyali na shine zan kai wa kukan makarantar yayana Hajiya ke ma kin san da wuya a ce Usman ya iya biya Hajiya ta kara kallon sa don sare ta san halin Usman ta rasa wanda za ta rada wa sunan mutum butulu tsakanin Murja da Usman bayan irin halicin da Kabir din yayi musu a rayuwa ko kusa Usman baya da hali ko kadan mutum ne da kansa kawai ya sani inda zai gina kansa kowa ma ya rushe Hajiya ta kalli Kabir cikin karfafa gwiwa ka tuntube shi Kabir ni ma zan neme shi dan a samu yaran nan su koma makaranta hankali na ya tashi da rashin karatun su wallahi Kabiru da ina da koka ma sayar ne a yanzu da na sayar na damka maka yaranka su yi kowane irin karatu yanzu kai yara nawa ka tallafa wa su kai karatun kai wannan rayuwar abatsoro ce ana kallon ka babu wanda zai taimake ka makiyana son ganin ka wulakanta su yi dariya sai idan ta fara kwalla Kabir yayi saurin cewa Hajiya duk abin da ake yi don Allah ake yi ba don arama ba don haka mu bar wannan tunanin mu nema a taskar Allah shine arzikinsa baya karewa kuma baya gajiyawa mu yan adam dukkanin mu gajiyayyu ne kuma ba mu wuce kuskure ba don haka ne bana son sanya raina ga tunanin in je gurin wani mun bayan wulakancin da zaka kwaso har da yawo da kai idan ma ka samu to a wulakance ne kalilan za su yi maka dan zatin Allah kuma Hajiya ki bar maganar baki da abin sayarwa menene baki salwanta ba don ganin na dawo kamar da amma Allah bai yi ba to don Allah ki yi hakuri ki kwantar da hankalinki wannan ba komai bane face jarabawa ta Ubangiji kuma shine ya faɗa cewa in dai kun yi imani to za mu jarabe ku sai mu yi kokari mu canje sannan Allah ta'ala na cewa abin wajen ku mai karewa ne abin wajen Allah kuma baya karewa don haka wannan ba wani abu bane Usman kuma zan gwada neman sa Hajiya ta share kwalla cikin jinjina wa juriya da karfin imani na dan nata a sanye ta ce to Kabir Ubangiji ya kawo saukin sa gani ya miƙe da shirin tafiya ta ce tsaya ina zuwa ta yi daki da sauri zuwa jimawa ta fito da bakal leda babba dauke da shinkafa kwano biyu da taliya biyu cikin wanda wani yayanta ya kawo mata sai sabulun wanka da na wanki sannan ta kulla masa sabulun wanki da take sayarwa da sukari har da mai da kananzir ya zura mata ido cikin kauna da tausayi yace yanzu Hajiya dukkan wannan don Allah ki ringa ragewa kada wata rana fa mu canje jarin da dariya karfin hali babu komai dana duk abin da aka yi maka ba a fadi ba don dai baka san yadda nake ji a raina bane yace na sani Hajiya ta Ubangiji ya ja mana da ranki Allah ya saka da alkhairi ya amsa a cikin ransa na yi masa dadi kware ya ji dadin zuwa gurin Hajiyar don dama duk san da yazo duk irin damuwar da yake ciki idan ta sashi a gabar da maganganunta masu dadi sai ta koran masa rabin damuwar da zai shigo da ita
ya leka sashen Hajiya Atini wadda tun shigowarsa take kashe da kunne tana sauraron abin da ke faruwa. Rantana ya mata dadi da fara ta amsa masa sallama. Suka gaisa. Kabir na mamaki Hajiya Atini tunda abin nan ya same shi a kullun idan za su hadu ta daina shan kamshi da amsawa da take masa fuska a daure tamkar tana farin ciki da halin da ya shiga ne. To bai bari tunanin ya gallabe shi ba bayan sun gaisa ya tashi ya fito. Ko da ma can shi babu wata jituwa a tsakanin su don ya sani ba kaunarsa take ba daga shi har mahaifiyarsu da ƴan uwansa. Da ya fito ya sami mai a daidaita sahu ya kawo shi har gida ya shige da kayan gabansa na faduwa a halin da ake ciki yanzu har fargaba shigowa gidan yake saboda murja. Bai san irin tijarar da za ta yi masa ba. Ai ko yana tura kai cikin falon ya fara jiyo sababinta ya dan saurara sai ya ji ita da Khairat ne. Idan ban yi fada ba me zan yi don bala'i a ce kaya sun taru lodi gana wa gana ku an rasa kudin kaiwa wanki to wallahi ba zan iya ba. Ehe don ni kwata-kwata na mamanta yadda ake wanki. Don haka iya nawa zan hada na bayar naku kuwa ruwansa ne ya wanki ko ya bari ku yi ta yawo a daudace. Wannan masifa har ina. Komai ya tarwatse ya lalace gida kamar kango. Ya tura kai cikin falon da sallama. Khairat ce ta amsa ta iso da sauri ta amshi kayan hannunsa tana masa sannu da zuwa. Khalid ya rugo da gudu gurinsa don dama a tsorace yake da fadan da ya ga babarsa na yi. Ya rungume su a jikinsa gami da lumshe ido. Murja ta kalle shi da leda hannun nasa a tsiyace sannan ta ja dogon tsaki. Ya kalle ta da sauri jin tana masa tsaki ta murguda baki. Gwara da ka dawo ka yi aiki don zaman naka a waje ma baya da amfani tunda ba wata tsiya kake kullawa da zaka shigo da ita ba kamar yadda kowane magidanci na kwarai ke yi.